rahmatullah. Daga farko idan kana neman garinku sai ka shiga location ka samu wannan kayan yara da ake cakwai mene application ne wanda duk inda kake nema a duniya zai baka insha Allah. Sai ka shige shi kamar haka, ka gani shi ka shiga kenan. Tuni deja nasa kamar deja nasa sune inda nake, deja nasa sune inda nake ko ba haka ba, deja nasa sune inda nake. Na yi rage don shi bayan yanzu ba, sai in shiga haka zai nuna min dogon ƙirya kafin ta nan. To sai ni oke akan haka nan ɗin. Yana fita ne ba tare da na so ba. Zan koma zai kai ni inda na tsaya, ba zai gusa ba. Dogon ƙirya kenan. Kalanta nan. Wannan ita ce ƙirya. Masha Allah. To daga nan kuma sai in kama hanya. To ni dai na san a sani na wannan hanya daga ƙirya ita ce wadda ta tafi zuwa wajen. Okay. Ina tafiya. Na ɓace ba. Ga ta nan a hanyar da ta yi wajen waccan ba daidai ba na faɗa. Na ɓace da amma nan ne insha Allah. Kana ganin ta haka. Ta yi zuwa. Ta yi magani. Ka gani an rubuta daddoriya nan. Ga ta nan. Ga ta nan. Ka ga daddoriya. Ga ta nan. To yana tafiya dai. A can wani gari Makurdi amma ba can zani ba. Ok. Mu je zuwa. To. Ga nan wani gari nan. Na san kuwa mai Maƙainici. Kaga na Wutiki. Za a ganni a Tirin Jaka. Tirin Jaka. To wannan ma shi ne Tirin Jakar. Tirin Jaka. Ba Tirin Jaka ba ne. Kana ganin sa. Nan ne baya ganuwa da kyau. Kaga buga ruwa na Wutiki. Wannan Kutumbu ce gashi wanga Kutumbu ne. Wannan da kake gani Kutumbu ce. Kutumbu ce yana. Kutumbu ce yana. Bari mu baya da ƙura.
domin ina so in kai marjak ne ni. Ok. Ga tudun jaka. Lallai tudun jaka ce wannan kaganta nan. Tudun jaka kenan. To nan ne zan nemi marjak da tudun jaka hanya wadda ta yi nan. Can ne za a nemi marjak. Kaganta nan. To bari mu yi ɗan sauri ko mu kai gaci. Mu samu inda muke nema. Maganin ɗan kwari ne bakin hanya. Ni dai na san tabbas na san shi. Kaga nan jajayi ne. Tattaho ita ce. Ka gani ko? Kuna kallo na? Kuna kallo na? Yawwa kaga nan tafki. Wannan shi ne tafkin marjakawa. Kaga tafkin marjat billahi alaika. Tafkin marjat kenan. Yawwa tunda na zo gari ma ban ɓace. Kaga hanyoyin nan na tafkin marjak. To ni dai wanga gida gidaje ban san da su ba. Ga su nan hanyar marjak. In ba gulallani ba ne. Yawwa kaga nan nan rijiya ce ta yamma. Nan kuma ga rijiya nan ta gabas. To bayan nan rijiya ta gabas. Ka ganta nan hanyar rijiya ta gabas. Za mu biyo wata. Kaga dai ga nan dai marjak kowa ya san marjak cewa. To wani masallaci nake nema. Yawwa ga shi na gan shi. Ga masallaci. Ga wajen gidan su abokina. Wagga hanyar katsari ce.
kana bin ta ka hita. Ka gani? Ka gani? Na dawo saboda na tafi da ga ta dai kuna gani. Wannan gonar su Mamman ce ta bakin gari, wurin da ruwa ka kama. Ga gidan su Malam Yahaya nan, kuma nan ga gidajen su Mamman nan. Ga heni nan, ga gidajen su Malam Halilu nan. Ga nan dai babu inda ban sani ba wajen nan. Yawwa, bari mu na waci ɗan dutse. Ka gan shi nan, ka ga ɗan dutse. To bari mu tafi Katsari. Yawwa, Katsari za mu shi. Bai kun san ina ne nan? Nan wata gimba ce. Sabida nan wurin tsanwan can nan tsakiyar ruwan ta gimba ne. Tsakiyar ruwan ta gimba ne nan. Ka gani? Sannan kuma idan ka ci fa tafiya fa har Katsari fa kana iya kaiwa, ko ba haka ba? Yawa, ka ganta nan, to ka wuce ke ka tai zuwa Katsari. Wanga Lado ce.
na dawo wajen mai naɗi na yi watan kai.